Ya Muhammad abba mu har yanzu ba mu gane abin ne yake ba. Ka sake ji an yi. Ka sake ji an yi. Eh to amma na san cewa dai akwai nan gaba ko wani irin. Ka sake ji an yi. Ka sake ji. To amma idan wani yayi kash wayo Allah. Ka sake ji an yi. Nace ka sake ji an yi. Wato akwai mataki da kuka dauka na musamman kenan. Nagode Hajiya. To ya magana in conclusive. Kuke kabin su yan jarida suke fadi sunana ta to barin gaya maka dan ka sani. Kana ganin da sanyi hakan. To yanzu ba za su yi ba. Domin mun yi aiki duk wanda yayi sai in toshe shi. Ka sake ji an yi. Ka sake ji an yi. Eh to amma na san cewa dai akwai nan gaba ko wani irin. Ka sake ji an yi. Ka sake ji an yi. Amma idan wani yayi kash wayo Allah. Ka sake ji an yi. Nace ka sake ji an yi. Wato akwai mataki da kuka dauka na musamman kenan. Nagode Hajiya. To ya maganar zuwa kotu ne wai. Suna fama da zuwa kotu. Su je su dawo su nanata. Kullum kullum abin kenan. Har sun gaji ma sun haƙura. Ana ta ce mun wai singam. Ni ban san mene singam ba. Ni na zata ma cingom ne. Ka sake ji an yi. Ka sake ji an yi. Eh to amma na san cewa dai akwai nan gaba ko wani irin. Ka sake ji an yi. Ka sake ji. To amma idan wani yayi kash wayo Allah. Ka sake ji an yi. Nace ka sake ji an yi. Wato akwai mataki da kuka dauka na musamman kenan. Nagode Hajiya. To yanzu me zaka ce daga karshe? Abinda muke so a nan shine ku taimaka mana dan Allah. Ku daina shan kwayoyin nan. Yana da illa kai malam. Yara kwaya, manya kwaya, kowa kwaya kwaya.